jihar Kano wacce wato masu gudanar da zanga-zanga suka zo suka baranta da dukiya mai tarin yawa, ya za ka bayyana yadda ka samu wannan waje? To, alhamdulillah rabbil alamin, abubuwa da kun ga yadda suka faru daga jiya. Mai girma gwamnan Kano injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi wata sassafar magana wanda mutane da dama ta so su zuciyarsu a shafukan sada zumunta dangane da wannan zanga-zanga da aka gudanar ranar 1 ga watan Agusta, wanda kamar yadda yake faɗa cewar sun yi farin ciki kamar yadda mutane suka ɗauko zanga-zangar tasu a lumana. Da farko mutane sun fara zanga-zangar tasu ne ba tare da hatsaniya ko kuma tada hankali ba, wanda daga baya ne kuma zanga-zangar ta rikide ta canza salo ta koma wani abu daban, wanda daga nan yake yabawa 'yan sanda da suka jajirce wajen kula da dukiyoyin mutane kamar yadda lokacin da mutane suka zo suka hoɓasa ofishin gwamnati da kuma kayayyakin al'umma da suke ɗiba a cikin jihar baki ɗaya. Daga nan kuma yake ƙara cewa yana gode wa wanda suka fara zanga-zanga da lumana, wanda kai tsaye dama an riga da an doshi gidan gwamnati, kuma ya yi alƙawarin cewa zai kai koken talakawa zuwa ga federal government, bi ma'ana can ofishin Baba Bola Ahmed Tinubu. Ga kaɗan daga cikin yadda ya gudanar da kalaman nasa dangane da manema labarai da suka je suka gurfana a gabansa domin samun labarai dangane da yadda ya ji a wannan aiki da aka gudanar na zanga-zanga. Ta jihar Kano wacce wato masu gudanar da zanga-zanga suka zo suka baranta da dukiya mai tarin yawa, ya za ka bayyana yadda ka samu wannan waje? To, alhamdulillah rabbil alamin, abubuwa da kun ga yadda suka faru daga jiya da waɗannan wanda suke kirkiro wannan zanga-zanga suka fito, kuma daga yadda aka yi alkawari cewa za su gudanar da zanga-zanga cikin lumana, kuma sun fito cikin lumana. Kowa ya gansu sun taru a gidan Murtala wajen gada, dubban su. Daga nan suka ɗauko hanya suka tafi gidan gwamnati don su kawo gwamna takarda ta ƙorafi wacce gwamna ya alƙawarin zai tare da manyan mutane a kai shugaban ƙasa. Har suka zo gidan gwamnati babu wani tashin hankali ba, kuma jami'an tsaro sun karɓe su, ana jira a sanar da gwamna ya fito ya karɓe su. Wajen sai aka ga ta'adda suna fitowa daga gidan Nasarawa wanda yake na sarakuna. Daga nan suka fito suka yi suka taho da makamai suka tunkaro gidan gwamnati. Banda wannan sai aka ga motoci kuma suna ƙara ajiye su, dukkaninsu da mugayen makamai. Wannan kowa ya san wannan, duk jami'an tsaron da suke gani sun sani. Suka zo nan suna zuwa kofar gidan gwamnati suka afkawa su kansu waɗanda suka fito suke suka afka ma jami'an tsaro, wanda nan ne jami'an tsaro suka yi matuƙar ƙoƙari aka dinga zuba musu tiyatas. Sai da aka yi artabu na awa uku suna da cikin. Daga nan sai suka fara shiga gidaje da kantina da ofisoshin gwamnati, suka dinga lutun suna kwashe dukiyoyin al'umma suna kone-kone. Akwai katin katafariyar headquarter ta hukumar sadarwa wanda suka je suka kwashe, sabuwa ce kar, wanda satin nan da yau zai zuwa za mu buɗe ta tare da minista. Suka zo suka shiga suka kwashe dukkan kwamfutoci da na'urori da kayan sola da tebura da bencina komi suka kwashe, kuma suka cinna wani gurin ta. Suka shiga kotun ɗaukaka ƙara, wanda a nan babban mai shari'a ta jihar Kano su take nan ofishin ta, suka ragargaza shi.
ofisoshin alkalai da yawa duk sun karya, sun lalata, sun sace kaya. Suka taho nan inda muke wajen bige-bigen takardu da littattafai na gwamnati shi ne za inda kuke gashi nan kuna gani injina wanda suke masu tarihi, wanda tun Audu Bako gwamnan sojoji na farko a jihar aka so su, da injina da mu ma muka zo muna so mu inganta ayyukan wannan muka so duk gasu su duk ofisoshi sun kwashe kayayyaki sun ƙone. Kuna ganin yanzu nan bayana masallaci wannan hukuma sun shiga sun kwashe komai kafin sun cire kwanukan ma na rukun duk sun cire. Yanzu inda muka shiga da kuna gano har yanzu wuta ce take ci. Banda wannan sun shiga kantinan mutane sun kwashe. Mun je inda muka ga katafaren kanti sun shiga duk sun kwashe kayan abinci da mai da menene komai gashi sun kwashe. Nan muke godewa jami'an tsaro saboda sun bi su sun kwato waɗannan kaya, ga su nan mun gan su yadda aka dawo da su da yawa mun gani inda suka dinga bin su a motoci suna doke su suna ɗebowa suna mai da su cikin motoci suna kawo wa mai abawansu. Wannan ya kamata a gode musu. Haka sun shiga gidaje na mutane a cikin gari har ma ta kai sun fara saran su a kwashe maka dukiya a sare ka ko a sare. Wannan shi ne abin da muke, amma alhamdulillah gwamnati tare da haɗin gwiwar jami'an tsaro su yi matukar kokari ma an dace wannan abin wanda yake shi ne muka sa dokar hana yawo wanda a ce take aiki a wannan jihar.